kana san kai zance ba zan gane ba me kake cewa wallahi ina son gane zancen nan naka amma na rasa yarin fuskance kan gane zancen naka kuma ni ma dai ina son hirar takalli me kake amma na rasa inda nan ni wallahi ba na gane zancen naka har ciki na ni yunwa nake ji ni dan haka wallahi kike salamu alaikum sai an jima